Kamfanin Lamborghini da kamfanin Porsche suna cajin mutane ɗaruruwan daloli. Sai kamfanin Toyota suka ajiye wannan motar sai suka share su a gefe. A 1993 kamfanin Toyota suka fara ajiye motar Toyota Supra mk4 inda ta zama the most iconic sport car, motar da aka kira ta don caskale da gudu da bawa motoci kunya akan titi da ta fito daga kasar Japan. Kar ku yi tunanin wai dan an sa ta a fim din Fast and Furious ne. A'a, akwai dalilan da yasa ta amsa wannan sunan. Daya daga ciki shine ta zo da 3.0 liter inline 6 cylinder 6 wanda yake da sunan 2JZ/GTE engine wanda aka haɗa shi tsantsa tsagwaransa daga kasar Japan. Wannan injin yana producing daga karfin doki 280 zuwa 330 stock. Idan na ce muku stock yana nufin cewa tun da kamfani karfin da yake bayarwa kenan. Sannan kuma wannan injin yana gudun 0 to 100 a 4.9 seconds. A wancan lokacin ba abu ne mai sauki ba. A inda take zuwa da 6-speed gear track transmission kenan. Sannan kuma da ɗaya daga cikin abin da yasa ta zama special mota wadda ta taɓa fitowa daga ƙasar Japan. Wato shi wannan injin na 2JZ GTE engine. Wannan injin din yana da capability ko in ce damar da za ka kara masa karfi wato horsepower kenan daga karfin doki 330 zuwa karfin doki 800 kuma da internal components. Wannan dalili ne yasa zama special. In kun iya tunawa na ce muku internal components, idan ina nufin internal components wasu injinan ba zai taɓa yiwu haka ƙara musu karfi ba sai ka je an maka forging sababbin pistons irin wayanda aka da titanium da wasu sauran abubuwa da injectors da plugai duk sai ka canza musu, amma wannan injin duk abin da ya zo da shi da kamfani zaka iya amfani da shi domin ka loda masa karfi. Shi yasa ake kiransa da bulletproof, wato injin da baya jin harbi, ba na wuta ba na karin karfin dawaki ba. Wannan dalilin ne yasa wannan mota ta zama special saboda wannan inji da aka yi na zallalar basirar Japanawa. Wannan inji da wannan mota take zuwa da shi yasa ya zama tuning legend inda wajen karin karfi ne a cikin duniyar motoci. Wannan inji gwarzo ne gurin rike karfi da juriya ta inji. Wannan inji ya kafa tarihi don an yi amfani da shi a motoci da dama gurin sa su a ƙara musu karfi a rikita su, kuma ya zama da gwarzo gurin bawa mutane ko in ce motoci na tsere ban mamaki a kan hanya. This engine remains a legend for its insane strength and smooth power deliver. Ba ƙarya. Kuma a yanzu maganar da nake muku, clean manual twin turbocharged Supras sun fi Porsche 911 tsada a kasuwa. Don haka wannan tana daga cikin ɗaya daga cikin motocin ko in ce in my opinion the greatest JDM car ever produced. Me ra'ayinku? Ku gaya mana a comment section.